arewa take ciki da kuma yan mazan irin ruwan da suka tafi. Alhamdulillah shi wannan zaɓar suka yi yana da muhimmanci kwarai domin kamar mataki ne da muke ganin zai kawo canji a yanayin da muke samun kanmu yanzu a arewacin Najeriya, domin da muna ganin kamar kowa ya kama gabansa, amma irin wanda ya kuri da irin wanda matasa suke yi har za su ci za a tuna da mutanen da suka bada gudunmawa kuma a tattauna matsaloli da muke ciki, sannan kuma a wayar da kansu a dora su akan turbar da za su zama suna da amfani a da suka samu kansu. Wani abu mai muhimmanci kwarai kuma mun ji daɗin da suka shirya wannan taro haka. To akwai alamun ana mai gurbin waɗancan 'yan mazan jiya da aka rasa a cikin matasa da kuma al'ummar yanzu arewa da su ake mai gurbin nasu, da su ake yawa ba a mai gurbin su a cikin kai ba na misali kuma yanzu da muka zama sai abin da muka gani yanzu da wani wane ne shugaban mu arewa yanzu babu to ga yamu to yayin kan matsayinka ko mun isanka ko mun dauka ko mai kake takama da shi arewacin Najeriya yanzu yaro karami ne ko ba abin da ko ne ya waka saboda ba mu da haɗin ba mu da abin da muka gada gurin waɗannan bayan Allah da suka gabata, abubuwan da muka gada a hannunsu yanzu mun ajiye shi mun shiga wani abu da ba ma san inda ba sa duk ba ku shawara ta labawa ne ma shawara ɗin ce mu koma kan abin da muka gada iya mu da kakannin mu. Arewacin Najeriya an san mu da tarbiyya da haɗin kai da son juna da mutunci da abubuwa na zamantakewa, amma duk mun saki wannan yanzu mun musamman inda muka saka mu ba cikin kada da ka gabatar akwai kalubale da ka bayyana dangane da abin da ke shafar rashin aiki da makamantansu. Za mu samu mafita za mu tasan wani lokaci. Mafita ɗaya ce biyu. Tun da Allah ya sa yanzu shugabannin da muke kai akwai muna da mutane da yawa da suke rike da madafin iko a wannan gwamnati, su duba Allah su zo mana da tsare-tsare, muna da su already. Wani hakan noma idan za mu kalli harkar noma da noman nan fa da kiwo da su aka gina Najeriya. Me zai hana mu a shigo mana da dabaru da hanyoyi da za mu haɓaka abu yaran namu da ba su da aiki ba, gwamnati ba su ya ɗaukar kowane ya ba shi aiki a ofis ce ya zauna aiki ba, amma idan da za a yi inganta mana yanayin noman namu kaga dole za a kuma samu mana da hanya kamar aikin da ake na wani transara don wani ana kokarin hanyar shi za ne dubu wanda zai rika safarar kayayyakin da a su kuma kawo mana. Idan aka mana waɗannan da yawa yaran ba su samu abin ba su suna alaka da gwamnati ba. In za ka yi noma wasu za su sarrafa abu, wasu kuma za su yi yadda za su yi sayar da fita da shi waje, to kasuwa ta bude ta harkar noma. Amma yanzu matsalar ma da muke ciki ko kayan noma ba hanyar za ka fitar da shi. Akwai batu na matsalar tsaro da ake ganin kamar idan aka ci gaba da tafiya a haka arewa za ta da durƙushewa ke da yadda take a yanzu. Kwarar ba kuke ganin mafita? Ai mafita ɗaya ce a ba su bari abin yaran da suke wani abin da ba a so na yaran mu ne ba a bane ba kuma kama na kai da su da wani guri ba, kuma da yawa daga cikin su ba su da abin da yawa daga cikin yaran nan ba su da abin wani in kaji tarihin rayuwarsa sai ka fashe mai da kuka kaga to ba wanda yara wasu ba wanda ya zo kira shi ya zo da yi kaza ko bari kaza ko kaza ko kaza haka ya rayu haka ya taso kaga abin da ya gara ma zai sai abin da ya gara ma zai. Amma da ana da tsari irin na tarbiyya da muke da ita da wanda waɗannan bayan Allah da ake ambata su yanzu su sauke su ba kwallo su kaza su kaza su kaza ga su ana ta ambatan su da an taho da irin wannan tsarin da suka tori shi a arewacin Najeriya da wasu kan mahalin da muke bayan lokuta da dama akan gabatar da tarurruka makamantan irin waɗannan. Wani irin jan hankali za ka musamman ga matasa waɗanda suka samu dama halarta wajen sai isar da sabon ga sauran al'umma? Su sani harkar ci gaban arewacin Najeriya wato kalubale ne akan kowa a cikin ba babba ba yaro. Kowa ya koma yankinsa ya sanar da abokansa da yan uwansa da yan garinsu cewa yau shi ma ejen ne na kawo canji a arewacin Najeriya, sai kowa ya yarda